Maci nak ayi. Tandang sama kaya ayi. Alle mai yadda muke ba gaskiya ne skaka an samu wani wurin habaci yake wallahi ban maganin kai zai zanna Tani gagari na gagari ban kowa wallahi kakana mutun da ban babban shi ba wallahi kowa ma wallahi ba zan bar shi ba amma ka wani irin yaro ne wannan Allah wadi ranka jairi ina bacci na ka tashin wani abin zaka ba gaba na ululiya lokacin bacci ne yanzu Allah wadi ranka kaga ma dai baka je ba tashi zaka je kowanne miji iya jeji iya ne san me zai amma kana kana kwance kamar ni gagare ka ce in je daji tun kafin abu uban ka nake zuwa daji wata tsaye zan dauko ma dajin tun mun banza wai wai rashi na ku wai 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 tun kafin abu uban ka nake zuwa wai Allah wani abu zan dauko ma wai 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 gaba kenan ban san me a cikin ruwan ba mana ni ne nan na sa mata kaba abin wanka kai ne ka sa mata ai tun da kace ina je baka banta to wallahi ba wanda zai baka gaban nan ko ba wai gagare kai ka sa mata karara a cikin ruwa kai Allah i wadaranka Allah i wadaranka ni ba haka nawa mahaifi na ba to ni na maka na ibi shi sau da gaban na mai biyayya dan me kai zaka rika mun haka kana cutar da ni kowanne lokaci baka sani bane to bar in ga ya ma ba a haifi dan da yafi karfi na ba baraka gani in ka fi karfi na ba ka fi karfi na uban ka buyayen banza idan ka girma ma kamari zuwa duk abin da kake dani gagare inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sannu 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 tsoho Sannu bari na je in shafa mata manja baka ji ciwo ba dai ko Sannu Sannu gagare gagare albasa ba ta halin ruwa ba ina amfanin ka dinga wannan hurma hurma aikin banza Allah wadi ranka gagare an afe ka ba halin ka ba ina amfanin ka dinga mana irin wannan mutumin banza mutumin wuta Baba wala baba tabke ka na dena wallahi Allah na dena baba zan kai ka almajiranci gun mallam alarama kuma ba wani dalili da zai sa ba zan kai ka ba baba wallahi mugu ne baba mugu ne wallahi na dena tunda kai ka ce ba za ka ji magana ta ba ba za kuma ka ji maganar kakanka ba balle ka ji maganar mahaifiyarka zan ji baba wallahi ko me kace dena wallahi na dena baba in kace mane kuma me wallahi zan yi baba na dena wallahi kai kadai ne yaro a garin ne ka fitin kowa ka hana kowa sakat iyayenka ma ka hana su sakat to zan kai ka gun mallam alaramma almajiranci in ya so duniya sai ta karantar da kai baba baba dan Allah ka kai almajiranci nan baba ka banna gida na ga baba ko abinci aka baka gun ma ka sha wala baba annan ina cin abinci baba ka dai jairi saboda kaga zaka nisanta da mu ko to dama ni ma bana so in barka dole ce ta sa zan rabu da kai saboda hadinka munan hadi ne kai kai ka dafa da ce gagare gagara ka dafa baba wallahi ban dana ba kuma rashin ji wallahi ina fara dai ni gagare wallahi wallahi tallahi gag
Yayi kyau. Zaka dawo gidan ai. Zaka dawo gidan ka same ni. Nina nan. Laka ke je ba mana mangoro. Ban Allah bane. Ba nawa bane. To wallahi ka tsaya. In na kama ka sai na babbala ko dan gidan uban waye kai. Ka zo nan muna. Ka zo mana. Ni kake haka? Eh, zo mana. Zo mana. Gagare ni ne nan yanzu ka rasu wani zaka raba a garin nan sai ni kace mm oo ai tunda aka ce yana je makaranta to wallahi kun shiga uku ba wanda zan kyale wallahi tallahi to kai gagare wani irin mutum banza ne me yasa baka son kai karatu ka rasa abin da zaka yi gaba da shi gagare sai karatu oho shi yasa kake gagara mutumin banza ni ka raba gagare ni ka raban ko Allah ya isa gagare Ai, kama tsaya ne? Kaka ƙara harbi na gagare. Gagare kaka ƙara harbi. Kaga tsawon na guri kamar wata agwagwa. Kai, pan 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 pan. Kaka ta mada gida ma wallahi tallahi. Malam, ni fa abin nan na gagara fa ya dame ni malam. Malam anya kuwa ka ga ya mun tsakaninka da Allah lokacin da kake kaman gagara ba kai wa mahaifinka irin wannan dabi'u ba. Ni fa abin nan ya dame ni fa. Tabawa. Ya kuma da cin fuska haka. Ai kowa ya gyara nan ya san ke kama da kike. Duk dabi'unsa da komai nashi irin naki ne. Ni malam, sam ni bai kama da ni ba ma. Kai. Na fice gaban nan kwana biyu ana zaman lafiya. Kowa iya mata haiwarsa. Kuma ni gaskiya kan fa baya mun dadi. Mima zan musu ne yanzu. In tashi zan yi ballo wani abin, ballo ta bigima wanda kowa zai fikita. Kai, me zan mai yanzu? Kaga? Ba da rashin karatu ba. Allah kan sala gani. Da binicin nan. Ko! Allah ni dan jagorance. Wanda wahalar da kai ni da nan da sa TV zan angwance. Ni duk tunani na kenan, ba wani tunanin wani abu da nake yawaran nan. Ka san yanzu ne fa in ba ta gwamnatin ka ba wallahi wahala za a ci. Wato babu abin da nake so a masarauta ta a ƙasa ta a wannan lokacin irin zaman lafiya. Domin babu abin da yafi zaman lafiya daɗi da kyautatawa juna da mutunta juna. To ta haka ne shine gwamnati za ta iya shigowa cikin ku ta muku abubuwa na ci gaba. Amma duk ƙasar da ta zama babu kwanciyar hankali to fa shikenan an shiga uku. To ranka dade. Ai in ka duba duk wani tushen arziki ya kahu ne a kan zaman lafiya. Gaskiya ne dan wanka. Wayo, kura, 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 wayo, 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 kura, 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 kura. Asu na tube tube. Baba! Baba! Kari ya nace ku dawo. Kaje ka shiga daki kuna ta digiri sai ka ce wata mace. Ai la ilaha illallah mama sallallahu alaihi wasallam. Gagare! Gagare! Allah ya wada ranka gagare. Allah ya wada ranka gagare. Gagare kenan. Kalle ne kyau. Ai wallahi ba mu fara ba wallahi. Wallahi ba mu fara ba. Kadan ka gani. Kuma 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 kuma
saboda shi zaman lafiya shi yake kawo ci gaba a gari kuma ta cuka ma da kake ganin ake idan ba zaman lafiya ba za ta yi ba gaskiya ne shi zaman lafiya shine abu ne me wannan dan iska lafiya ne kai ba lafiya ba kula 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 wayo jama'a jama'a sai dinga gari wallahi tallahi ai kana ko gani wallahi kuma to kuma to kariya nace kuma to wai wannan yaran dan wane ne wannan yaran ne ranka dade wannan yaran gagare ne shine gagare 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 dan gidan barau a barau aminin mai kanari shikenan wato ranka dade kaga wannan yaran wannan fitinannin yaran shi ya hana ni bacci kwata kwata ya hana sakewa ya fitinu gona ta komai ya tuttuge yaran nan sai naji ina fakwansa in tarke shi sai ya zilli saboda haka ranka dade saboda shi ma nazo gurinka dan na kawo kashe di ranka dade wannan yaro gagare idan ba a dau mataki akan sa ba wallahi watan zai kona garin nan kaf wallahi zai hana mu zama lafiya ranka dade garin kar ku damu garin mu zai zama kufai kar ku damu idan ya iya ruwa ai bai iya tabo ba wannan gaskiya ne yauwa dan babu gagarare sai barare dan kusun wa gama ranka dade ai sai mu koma mu zauna tunda ƙarya yake yaran aje a zauna a'a babu maganan koma to yanzu cikina ya kada zan zaga saboda kana sallamin kowa to ranka yau fa da ba za ta zauna ba to ranka ne Allah sauki Allah sauki to ne ban ɗauki takalma na amma yaran Malam Barau Allah ya jaza malam sa wannan abu da yaron ka yayi cin mutunci ne sannan kuma rashin sanin martaban na gaba ne na tanadi hukunci mai tsanani akan yaron ka amma saboda darajar ka da kimar ka a wannan karkara tamu bazan iya yin hakan ba dan haka ina mai umartar ka ka je ka tsawatar wa danka idan kuma ba za ka yi tsawatar mishi ba to ka kawo min shi nan ni zan ladabtar da shi iya ladabtarwa Allah ya jaza malamin mai gari Allah ya taimaki mai gari Allah ya kara ma lafiya da daraja sa'an nan kuma in Allah ya so ya yarda yaro na ba zai kara yin wani kuskure makamancin wannan ba da yake a cikin garin nan mai gari ina godiya da har Allah ya baka iko da zaka iya yin hukunci akan yaro na sakamakon laifin da yi amma kuma kai hakuri Barau idan kunne ya ji jiki ya tsira haka ne kuma nema nan irin ta'adin da yaron nan yamun a gona Allah ne kadai ya sani shi isa na kawo mai gari to gaciyan abu inda ba dan an kai zuciya ne saboda an yi batattiya to ina godiya ina kuma godewa al'umar gari ayi hakuri zan magance wannan lamarin ranka dade na'am burin da yake mun ta'adi Allah ya tona masa shi a wuya aka kama shi tarko eh tarko ne maza haba yaro laifin me na maka kasa danko ka harbe ni ha kawai ganin daman ka kawai a to me zaka yi me zaka mun saboda Allah baka na daman
jifana da kai har kana ca me zan yi kai magani mana ai na zai kana banza baka san wai ni bane ka ga me ne ni nan to zan nuna maka cewa tsuntsun da ta ja ruwa ita ruwa kan doka ina ji ba magani ga wani yaro ce da ta ihu dododo ka tashi mu je mu taimake shi tashi dan Allah mu je kai muryawa kake ji to in kai ba ko ne gagara ne oya daro daro oya daro daro ranan ni da Bala muna zaune muna hira dan ban Allah nan ya zo kawai ya rikita mu kura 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 maka tashi maka bazama ta fada ta cikin fada nabi ai da mun je mun duba muka sani ko dodon ne ya kama shi kai ba wani dodo ƙaryar banza ce ƙaryar rufi inda wannan yaron ne ba yau ya sabu wannan abun ba wayo daro daro wayo daro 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 wayo me kike ji kai wuce dan shashashan yaron nan ne gagare wayo daro daro wayo jama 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 ku duba irin wannan al'amari da yaron nan ya kama na ƙaryar kura yanzu kuma ya kama na ƙaryar dodo to dodon i kama shi ya cinye shi mu da zai cinye shi ma ai da wallahi ta mana kiyo sosai kuwa nan fa yasa mu tsofai tsofai da mu muka dinga rarrafe muna gudu muna zubar da takalma da huluna kamar me gari ya kama rarrafe wannan yaro kai Allah ya sa tsakaninmu ma da shi wannan ni yanzu ma abun nan tana abun yake mun zafi ya kashe ka dodon